Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin rahotannin Almisan TV, wanda ni Fatima Hassan zan gabatar da shirin yau. Shirin namu na yau zai tare ne a gudan ta jihar Kaduna, inda ‘yan uwa musulmi na yankin suka gabatar da taron kyautata alaƙa tsakanin ‘yan uwa. Idan namu a wajen wannan taron shi ne Faruk Sani Gudan. A yau ne 26 ga watan 6/2021 aka gudanar da muhtamar na yankin gabas a da'irar Kudam. Taron kyautata alaƙa tsakanin ‘yan uwa musulmi almajirin Said Ibrahim da Zakiya Hafizahullah wanda wakilin ‘yan uwa Sheikh Muhammad Junaidu Sani Kudan ya rufe. Shehin malamin ya yi bayani kan yadda tasirin zaman Ashura da muzarori yadda suke isar da saƙo cikin al'umma. Sannan ya yi bayani kan zamantakewa tsakanin ma'aurata, ya kuma ce tsakafan ɗan uwa da wayewarsa. A ƙarshe, shehin malamin ya yi nuni da ‘yan uwa su yi koyi da Sheikh Muhammad Mahmud Turi. Sheikh Muhammad Mahmud Turi ya ba da gudunmawa mai yawa a cikin wannan harkar ta musulunci. Bashar rahoton kenan, Faruk Sani Kudan, Almizan TV daga Kudan a jihar Kaduna a tarayyar Nigeria. Barka da sauka Faruk Sani Kudan, da wannan rahoto nasa shirin namu na wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Fatima Hassan nake cewa ma da shiri na gaba.